Assalamu alaikum rahmatullah. A wannan bidiyon zan nuna mana ta yadda zamu je mu submitting wallet address namu na wannan OKX din da muka je muka sa OKX wallet din. So ba tare da bata lokaci ba za mu yi clicking akan wannan wurin da za ku ga an rubuta KYC phase 2 din nan. So za mu yi clicking akai, zai kai mu website din. Idan ya kai mu website din zai ba mu dama ya ce share to apply. Misali sai mu danna misali Twitter, za mu sharing ɗinsa a Twitter for example. Za mu zo zai kai mu Twitter misali, sai mu zaɓa account ɗin da muke so abin nan mu amfani da shi. Misali ga wannan account ɗin sai mu sai set to be listed on YY, sai ka danna complete. Idan ka danna tweet, kana danna tweet dan sai ka danna apply. Kana danna apply then kun gani input your abitrum wallet address. Misali nan kun ga UID dina, ga wannan input your abitrum wallet address for token claim. Misali kun ga nan wurin dai gashi nan, wannan shine wanda na yi testnet din nan da shi. To I'm trying to change it. Misali sai in canza shi. Yawwa kun gani input your abitrum one wallet address for token claim. Kun ga na saka wannan kenan. Then choose how to receive your airdrop. Misali zan zaɓi wallet. Kun gani? To idan na zaɓi wallet din nan, abinda za a yi shine za su rika tura mun ta wallet din nan. So abinda zan yi kawai shine sai in danna apply. Din mun fi ba da shawara a amfani da wannan shi wallet address din. To kun gani gashi na ya fara da OXY15Y, wanda dai na ka kai maka confirming ka tabbatar da cewa shine wannan wallet din. Then sai ka danna share to Twitter. Misali in ka danna share to Twitter, then sai ka clicking akan Twitter ɗinka, then ka tweeting akan clicker. Idan ka clicking akan Twitter ɗinka shikenan, shi ma still sai ka zaɓa. Misali tunda account dina nake son amfani da shi, dan sai in danna tweet. Ina danna tweet shikenan zai tafi. Shikenan na riga da na gama. KYC phase 2 application submitted. Your KYC phase 2 has been received due to the high number of applicants. Please be patient while processing your request. We will provide your scoring results. To kun ji anan ne za su bayar da scoring result din. Kamar yadda na faɗa, akwai wani calculation ko in ce mathematics abin nan, sai wasu statistic abin nan terms da ya kamata mu dan baje su, mu dan yi bayanin su. Yanayin yadda mutum in ka samu scoring ɗinka from 90 ko kuma greater than 90 ko kuma equals to 90, yaya allocation ɗinka zai kasance na airdrop for the first time. Sabila da sun ce 30% for the first time idan ka samu score ɗinka from 90 ko kuma equals to 90 ko kuma greater than 90. Sannan kuma from 80 to 89 shi ma still kana da irin allocation ɗinka. Then from 60 ne right to haka dai to 40 har zuwa dai ƙarshen wanda zai kasance is the little amount. So it depends on points in da ka tara da YY. So shi ma dan yi voice note insha Allah on dropping, so that a san yanayin calculation din yake, so that duk wani stage inda ka tsinci kanka sai kasancewa ga irin yadda za ka je ka apply.